ku danna subscribe ku kuma danna alamar ƙaraurawa. Abokina mun sha wuya, tsakani ga Allah mun sha wuya, wannan turi da muka ci. To mutum ne amma to ya kaji inuwa nan kuma yanzu. A lahiya. Ya kaji inuwa dan Allah ka gida. Kai dan gidan a ce da kai. Daliya fa wani mun turi na yi da Allah. Ai hadar romo ina tunani. Shi sai ce da kai ka kwada da hankali. Yawwa kai. Me ya kawo ka gidanmu? Me ya kawo ka gidanmu? Dan rainin hankali. Me ya kawo ka gidanmu? An ce da kai duk ban san abubuwan da kake yi ba. Mu taso ni da ƙawata a cikin garin nan. Tun muna yara ka je ka ce kana santa. Sannan ka je har malamawa. An ce da kai duk bura uwar da kake yi ban sani ba. Na san abin da kake yi. Macuci, mayaudari. Ba gaisawa ba sai ki jira. Ka kiyaye ni ba na son ji. Ban son ji ba ka da abin da za ka gaya ba. Allah san mun ruwa. Ba zan bada ba a badawa ku bani kan ganin ku a nan gida tunda ka zama macuci Sai abokina ruwa bai zo ba ma ka ga taliya ai ba za ta zo. Abokina kai na muka ji. Wai a mai ma muke. A mashin duk da muka cika manta? To ba kai ka jawo mutane da mun tutukan mu nan da zuwa mu da mu. To ba kai dan campus ba? Ai da campus din mun gani yanzu. To ai duk